gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani annabi da mala'ika ya sauka a gurin shi da yawa fiye da ainihin annabi Muhammad. Babu wani annabi da mala'ika ya sauka a gurin shi daidai da ainihin yawan saukan da yawa annabi Muhammad. Kisa Allah ya bibika annabi sallallahu alaihi wasallama akan sauran annabawa, ya ba wasu annabawa duka irin abin da ya ba su na ainihin daraja, ya tattara wannan daraja ya ba wa annabi shi kaɗai. Bayan ya ba mu annabi shi kaɗai, kuma ya ɗauki abin da waɗannan annabawan ma ba su da shi, ya ƙara wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ne wannan mutumi yake cewa hakika Allah ya aiko mala'ika Jibril gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya sauka so 24,000. Wa nazala ala Adama, mala'ika Jibril ya sauka gurin annabi Adam isna ashara so 10 ainihin 12. Wa ala Idrisa, mala'ika ya sauka a gurin annabi Idrisa 4 marratin so 4. Wa ala Isa wa ala Nuhin, a bisa annabi Nuhu mala'ika kuma ya sauka 50 marra so 50. Wa ala Ibrahima, a ga annabi Ibrahim mala'ika ya sauka 42 marra, ya sauka 42 marra so 42. Wa ala Musa, mala'ika ya sauka ga annabi Musa 400 marra so ainihin 400. Wannan shine dalilin da ainihin Waraqat ibn Nawfal ya ce lalle annabi Muhammad shine wanda ainihin Allah yake sauro wannan mala'ika kamar yadda yake turo annabi Musa. Sai ya dauki saboda annabi Musa ya fi kowa yawan saukan mala'ika, shine ya siffanta shi da annabi Musa din, saboda duk cikin su ba wanda mala'ika ya sauka mafi yawa a gurin shi kamar annabi Musa, shine wanda mala'ika ya sauka su 400. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da mala'ika Jibril ya sauka a gurin shi so ainihin 24,000. Na'am, 24,000 20,000 da ainihin 24,000 marratin so ainihin 24,000. Amma annabi Musa kuma abin da ya sauka a gare shi ya sauka ne so 400 marra so 400 ya sauka a gare shi. Wa ala Isa, mala'ika ya sauka ga annabi Isa 10 marrat so ainihin 10. Wa ala nabiyina alaihi salatu wassalam, ya sauka a bisa ainihin waɗannan annabawa, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa, kowanne mala'ika ya sauka gare shi so adadin da ya sauka, amma babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yawan sauka. Wa qad ruwiya anna Jibril, haqiqa an yi ruwaya cewa mala'ika Jibril tabaddalahu, ya tabbata ya bayyana ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tabaddalahu ya bayyana ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fi ahsani suratin, a cikin sura mafi kyau, wa an ibrahihatin, a cikin kanshi mafi dadi, shine ainihin mala'ika Jibril ya zo manzon Allah. Bai zo manzon Allah a cikin wani yanayi na daban ba, ya zo manzon Allah a cikin sura mai kyau, ta fi dukkan irin surar da yake zuwa sauran annabawa. Ya zo kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi mai daɗi, ya fi dukkan kanshin da yake zuwa sauran annabawa. Wa qala sai ce ya Muhammad, ya annabi Muhammad, inna Allah tabaraka wa ta'ala, cewa ubangiji madaukaki yuqri'uka salam, yace in baka sallama, in karanta maka sallamansa, ai Allah yana gaishe ka ya kai ainihin annabi Muhammad. Allah da kansa ya turo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril ya gaya wa manzo Allah cewa Allah yana gaishe shi. Wa yaqulu laka, Allah yana faɗa maka cewa annaka ya, wa yaqulu yana tabbatarwa gare ka, anta rasuli, kai dinnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Ya aiko ka ne dan aike ila jinni wal ins, zuwa ga mutane, mutum da aljanu.
kafatan gabaki daya fad'uhum ka kira su ila qawli la ilaha illallah ka kira su zuwa ga fadin la ilaha illallah kalmar shahada su kadaitar da Allah. Haka mala'ika jibril zai gaya manzon Allah yace Allah yana karanta masa sallama kuma Allah ya ce ya gaya masa shi dinnan ya aiko shi zuwa ga ainihin mutane da aljannu gabaki daya ya kira su zuwa ga ainihin bautawa Allah. Sun madaraba birajilihil arda, sannan sai shi ainihin mala'ikan nan sai da ki ƙasa da ainihin ƙafarsa diganigansa fanabbat ainu ma'an, shi kenan sai ga wani ruwa yana kuguwa bayan ya zo ya sauka ya gaya manzan Allah cewa Allah ya ce ina gaishe ka. Bayan Allah ya gaishe ka kuma ya ce a gaya maka kai din nan annabi ne, Allah ya aiko ka mursali tsakanin mutane da aljanu. A wannan lokacin bayan mala'ika ya gama gaya manzan Allah sai ya sa digadigan shi mala'ika nan sai ya bugi ƙasa, yana bugan ƙasa sai ga ruwa nan ya kulkulo. A wannan lokacin watawadda minha jibrila, sai annabi mala'ika jibril sai ya ɗauki wannan ruwan sai ya alwala. Summa amarahu, sai ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma an yatawadda yayi alwala. A lokacin malaika jibril bayan ya alwala sai ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya alwala. Wa qama jibril, sai bayan manzo Allah yayi alwalan nan sai malaika jibril sai ya tashi. Da malaika jibril ya tashi yusalli, sai yayi sallah. Wa amarahu, sai ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma an yusalliya ma'ahu, da yi sallah tare da shi. A lokacin fa'allama wudu'a, a lokacin mala'ika jibril ya sanar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama alwala yadda take, wassalata ya sanar da shi yadda sallah take. Summa araja ila sama, a lokacin sai mala'ika jibril ne sai ya koma ya hau ya tafi zuwa ga sama. ورجع رسول الله صلى الله عليه وسلم sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo. Yana dawowa zai tafi gida gurin nanar Khadija, la yamurru bi hajarin, annabi baya wuce wani dutse, wala madarin ko wani dungur, wala shajarin ko wata bishiya, illa wa huwa yaqul, sai dai wannan ainihin dutse ko bishiya ko wani foge sai ya ce assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya rasulullah. Hatta ata khadijata radiyallahu anha, har lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je wa nanan Khadija, Allah ya kara mata yadda. Fa akhbaraha, sai ya bata labarin irin abin da ya faru. Fa gushiya alaiha min alfarai, a lokacin sai abun farin ciki sai ya lullube na Khadija, ya lullube ta, tana ta farin ciki cewa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya bata labarin irin abin da ya faru da ainihin da shi da mala'ika jibril. Summa amaraha, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci na Khadija fatawadda'at, ita ma ta yi alwala. Wa salla biha, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya salla tare da ita, kama salla bihi jibril, kamar inda mala'ika jibril ya salla tare da manzo Allah. Makana zalika, a wannan lokaci ya kasance shine awwala fardiha, farkon farlantar da sallah. Raka'ataini, aka farlantar da ita, suka yi sallar na raka'a biyu. Bayan sun sallaci raka'a biyu, summa anna Allah tabaraka wa ta'ala, sannan manzo Allah ubangiji madaukaki aqarraha fi safar, sai Allah ya tabbatar da wannan ainihin sallah raka'a biyu ya zamana cewa idan mutum yayi tafiyar nan ta bautar Allah ko neman kasuwanci, sai ya zama da wannan tafiyar ta zama sallatu sahar, sallar matafiyi shine kasar. Sai aka fallanta da ita, aka ajiye ta akan raka'a biyun nan da ake yi, ya zama da cewa idan mutum zai tafiya zai sallar raka'a. Amma lokacin da mala'ika jibril zai koya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallar nan raka'a biyu ko ya nuna masa, bayan ya nuna masa raka'a biyu, kuma manzo Allah da koma gida haka ya sallaci raka'a biyu tare da nana Khadija. Bayan ya sallaci raka'a biyu tare da nana Khadija, shine Allah ya tabbatar da wannan sallah idan matafiyi yayi. Ita dama sallar magariba
a raka'a uku take ba a ainihin mai da ita biyu ba. Kisa lokacin da ubangiji ya zo ya tabbatar da sallah raka'a biyu na ta kuma salatu safar, sallar matafiyi, sai aka tabbatar da raka'a hudu salatul hadar, shine sallar mazaunin gida. Ko da matafiyi ya kama hanya zai yi tafiya, ba dama ya yi sallah raka'a biyu sallar magariba, saboda dama ita a sallah raka'a biyu, a karaka sallah raka'a uku ta zo kuma a haka manzo Allah ya barta. Amma sallar azhar, sallar isha, sallar ainihin la'asar, ruba'iyya, sallar raka'a hudu nan sai aka bar su raka'a biyu akan matafiyi. Sallar asuba ita dama a raka'a biyunta ana haka aka barta. Amma sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ba kazalika atamma hafil hadari, sai Allah ya tabbatar da ita ya cika ta raka'a hurhudu a mazaunan gida, amma a raka'a biyu ta zo. Wa anil imam sha'abi, an samu hadisi daga imam sha'abi yace unzilat alaihi sallallahu alaihi wasallama nubuwa, an saukawar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da annabta, ya zama annabi. Wa huwa ibnu 40 sana, annabi yana ɗan shekara 40 aka bashi annabta. Wa qurina bi nubuwatihi israfilu, a lokacin salasa sinina Allah ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama annabta yana shekara ainihin 40. Bayan yana shekara 40 yana tare da ainihin mala'ika Jibril, yana tare da mala'ika Jibril da ya yanke mala'ika Jibril zuwan sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shekarun nan guda uku, sai aka ɗauko ainihin mala'ika Israfil, sai aka hada shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda ba yanda za a yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna yana annabi baya tare da wani ainihin mala'ika. Sai aka kawo mala'ika Israfil aka tarayyantar da shi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama salasa sinina, shekara uku. Bakana ya kasance shi mala'ika Israfil din nan yu'allimuhul kalimata, yana koya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kalmomi wa shay'in, da wasu abubuwa. Wa lam yanzil, bai ainihin sauka ba alaihi alquran, a lokacin ba a saukar da alqur'ani ba, ala lisanihi, a bisa harcen shi mala'ika Israfil.